din namiji da yazo zai ƙara aure matarsa bata tayammar da hankali ba surkarsa take zama sai da wani jin kunya take nan mana sosai kuwa Allah mai iko amma duk wanda ta tayar shi kuma zai ai namiji a ka'idar ɗabi'arsa in ka nuna mar dan yatsa sai ya yi kokarin ya nuna maka cewa barin kokarin karya wannan dan yatsa amma in kai mar lalama ka sun kui da kanka ka nuna babu komai to a lokacin me kake so sai baka shi yasa ai a ka'idar ɗabi'ar ɗa namiji idan ya zamanto an yi mar mu'amala kamar sarki ne ko ka baka cewa sarki dole ka ban wannan filin ko ya niyya da zai iya fasa ba zai baka ba to amma idan ka zo ai sai abin da ka ce kamar yadda misali yawanci za ga wanda suka iya ciniki da manya da sarakuna din nawa ake sai da wannan ya ce a ai ba za mu yi ciniki da kai ba duk abin da ka bayar shi kenan kamar haka ta gaya mar cewa a tun da dai kai ne aure mu duk ai mu da 'ya'yan duk mallakin ka ne yanda kake so din nan mu abin da za mu yi kenan amma mu Allah akwai masu yin addu'a su ce Allah baka ikon yi mana adalci kaza duk wannan ai adalci ma kai kamar yan akwai zargi akwai zargi ta ma ya shugaba ta faɗi wannan ba abin nan da mu da kai da yaran nan din naka ne yanda kake so wallahi duk abin da kake so mu za mu yi biyayya abin da kace za mu yi ba wai bata ji zafi ba a cikin zuciyarta amma wannan sai ya sa ya rinka jin kunya sai ya sa ya rinka tunanin cewa barin yi adalcin amma yayin da aka zarge shi aka daga mar dan yatsa to zai karya dan yatsa saboda haka kuma da yawa waɗanda ka tambayi duk waɗanda ya zamanto matansu ba su tada hankalinsu ba tare da jin zafin da suka yi na ƙara auren daga baya zai rinka cewa sai kin yi mata ladabi sai kin yi mata biyayya kaza ba zan karɓi wannan a yi mata ba akwai wanda na sani wanda ba daidai yi ba wanda uwar gidansa suna abin nan sai ya zama ta yi tunanin ta zo abin nan fata yawa ita amaryar kan uwar gidan ba dan koyo saboda ita uwar gidan ba abin da ta yi na ta da hankali ita kuma amaryar sai take tunanin an gaji da ita ne an kawo ta wanda kuma ba haka bane yawancin maza dalilin kara aure dalili ne wanda ba wai gajiya bace ba wai ya tsane ta bane ko ta gaza ka san malam cewa suke wai sai da ta cikin ta gaza tukunna aka je aka kawo su don su cika ta gaskiya bane na'am saboda haka abinda ni zan ba ta shawara shi ta kyautata mar taimur biya taimur komai ta nuna cewa kuma ita ba ta jin tsoron zai musu misali rashin adalci ba wai ta faɗa mar ba ta aikace na'am ta nuna cewa mu da yaran nan duk naka ne duk abin da ka yanke hukunci akan mu daidai ne na'am malam Allah ya saka shikenan sai ya zauna kar ta daga ta waɗannan yan zuga din na'am wataƙila su ma a waje suke suna son ita ma ta fito haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.